Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon littafinmu mai suna INADA GATA, wanda ni Safinat Shalele na rubuta kuma zan gabatar. Wannan littafi ya kunshi abubuwa da dama kamar ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da wa'azantarwa, tare da tausayi da kuma soyayya. Duk a cikin wannan littafi namu mai suna INADA GATA, wanda zai dinga zuwar muku a kan YouTube channel ɗinmu mai suna Shaba Record. Wannan littafi zai dinga zuwar muku a ranaku kamar haka: ranar Lahadi da ranar Laraba da kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. A yi sauraro lafiya. Tsaye nake a bakin titi, gabana yana wani irin faɗuwa. Ina addu'ar Allah ya kawo min mota na bar wurin. Ina cikin wannan tunanin ne, na ga wata dalleliyar mota ta tsaya a gabana. Fara ce tas. Mutumin da ke cikin farar motar ya sauke gilashi tare da sakin wani ƙayataccen murmushi. Na yi saurin ɗauke kaina, cikin sassanyar muryar shi ya yi min sallama. Assalamu alaiki. Kamar ba zan amsa ba, amma sai na tuna falalar da ke cikin amsawar. Hakan ya sa na amsa, wa alaikum salam. Ciki wanda na tabbatar ba lallai ne ya ji amsawar da na mai ba. Ya ce, baiwar Allah, ko zan iya taimakonki? Na ce, ba na buƙatar taimakonka. Ya ce, ba ki yi kalar mabarata ba, amma na san mota kike jira. Na ce, amma ba lift ba. Ya ce, ba ki yi kalar matan banza ba, balle ki nemi lift. Amma za ki iya hawa idan na ce ki hau don Allah ko? Da na ji surutun shi ya fara isata, sai na yi shiru na kyale shi. Da ya ga na kyale shi, sai ya fito ya zo gabana ya tsaya. Ya marairaice murya, sai ka ce mai roƙon gafara. Ya ce, don darajar ma'aikin Allah, ki taimake ni, ki shiga motata. Sai na ji jikina ya yi sanyi, saboda ya haɗa ni da wanda ko Allah aka haɗa da shi zai baka kuma zai maka komai don shi, balle ni ƙasƙantacciyar baiwa. Bugu da ƙari, dama na gaji da tsayuwar wurin. Waɗannan dalilan su suka sa na amsa tayin shi, ba tare da wani tunani ba. Na buɗe murfin gaban motar na shiga. Cikin hanzari ya shiga mazaunin direba, ya ja muka fara tafiya. Mun yi tafiya mai tsawo ba tare da wani ya ce uffan ba, sai sautin AC da ke tashi a cikin motar. Bayan wani lokaci, sai ya ɗauko wata farar leda da wani farin abu a ciki kamar hoda. Har ya kwance, sai kuma na ga ya ajiye, ya ciro wata dalleliyar waya a jikin murfin motar. Ya ɗan yi danne-danne sai ya kara a kunnen shi ba tare da ya yi magana ba. Zuwa can sai na ji ya ce, an samu. Sai ya yi shiru alamar ana magana daga ɗayan ɓangaren. Sai ya ce, karka damu oga, ta yau yarinya ce karama, saboda haka za ka ƙara min kuɗi saɓanin yadda kake bani a baya. Ya yi shiru can kuma ya ce, an gama oga. Sai na ƙara so. Sai ya kashe wayar tare da ajiye ta. Nan take cikina ya ɗori ruwa, zuwa can ya kalle ni. Gaba ɗaya na fita daga cikin hayyacina. Zuciyata tana bugun tara-tara. Wani ɓangare kuma daga zuciyata yana faɗa min cewa, lallai yarinya, kin gamu da gamanki, ashe ke ƙaramar ɓarauniya ce. Muryar shi ce ta dawo da ni daga dogon tunanin da na faɗa. Na dube shi, fuskar shi a ɗaure, ya ce, ke, ba ni wayarki. Cikin ƙarfin hali na ce, a kan me zan baka wayata? Ya ce, ba za ki bani ba ne? Jikina na rawa na miƙa mishi. Ya yi ɗan danne-danne sannan ya miƙo min. Jikina yana ta rawa na miƙa hannuna na amsa. Abin mamaki, sai na ga yana dariya. Ni ko na kasa kataɓus, sai kallo da na bi shi da shi. Sai da ya yi mai isar shi, sannan ya dakatar da ita. Ya ce, amma ke matsoraciya ce, kin ɗauka zan sace ki ne ko? Can sai na ga ya ɗau wannan ledar mai ɗauke da farin gari kamar hoda. Sai na ga ya zazzaga a bakin shi yana sha. Ya miƙo min wai gashi na sha. Kai kawai na girgiza mishi alamar a'a. Ya yi murmushi, sannan ya ce, kin gani ba mai satar mutane ba ne. Wasa nake miki kawai, ki yarda da ni. Ya nuna min ledar nan ya ce, wannan da kike gani glucose ne a ciki. Kin ɗauka hodar iblis ce ko?
idan baki yarda ba gashi nan ki duba ki gani. Ya miƙo min amma na kasa motsa ko da yatsana balle na karɓa kamar yadda ya buƙata. Ya ce wayar da kika ga nayi wasa nake, asali ma a gashe take, inda kin lura a lokacin da na karɓi wayarki to a lokacin na kunnatawa. Nan ma ban ce mishi uffan ba, da ya gaban da niyyar magana shi ma sai ya yi shiru ya mai da hankalin shi kan titi. Haka muka ci gaba da tafiya sai da ya zo inda zan sauka, sannan na yi magana cikin sanyin murya na ce, a nan zan sauka. Ya nemi gefen titi ya yi fakin, na ce na gode da taimakon da ka yi min. Ya ce kin manta ke fa ba kya buƙatar taimakona. Sai na ji kunya, na san ya jefe ni da maganar da na yi mishi ne a baya. Ban ce komai ba, na buɗe ƙofa zan fita. Ya ce har za ki tafi ban san sunanki ba. Suhailat. Haka kawai na ce na fita. A haka na ci gaba da tafiya zuwa gida. Ina tunani kala-kala a zuciyata. Sallama na yi, ƙannena suka rugo da gudu suna oyoyo didi shi ne sunan da suke kirana da shi. Wani lokacin kuma sukan ce anti. Na rungume su sannan muka ƙarasa ciki. Mama tana sallar la'asar, ni ma na cire hijabina, na je na yi alwala, na tada sallah. Lokacin da na gama, mama tana wanka, don haka na shirya ƙannena cikin uniform muka tafi makarantar Islamiyya. Ƙarfe 6 daidai ake tashin mu. Muna zuwa gida ana kiran sallar Maghrib. Alwala muka yi, muka tada sallah kamar yadda muka saba. Bayan mun idar da sallah muka nufi ɗakin mama, ita ma ta idar tana kan sallaya. Haka muka zauna muka ci gaba da lazumi, kamar yadda muka saba har aka kira sallar isha'i. Muka yi jam'i bayan mun idar muka ci abinci. Sannan mama ta tambaye ni, ya maman Hanifa? Na ce tana lafiya, ta ce a gaishe ki. Washe gari da misalin karfe 4 muka shirya muka tafi makaranta. A ranar na biya duk abin da ake bukata na ɓangaren walimar saukanmu. Yau muna 8 ga watan 2 ranar Lahadi da misalin karfe 8:30. Wayata ta fara ringin, na duba babu suna. Na ɗauka na yi sallama, ta ɗayan ɓangaren aka amsa da wata sassanyar murya. Gabana na ji yana faɗuwa sakamakon muryar da na ji. Muryar bawan Allah nan ne da ya taimake ni. Katse min tunani na yayi da cewa, kina ji na kuwa? Cikin rawar murya na ce, ina ji. Ya ce ya gajiyar hanya, na ce lafiya ƙalau. Ya ce haƙiƙa, ya kika tarar da su umma? Nan ma lafiya kawai na ce na yi shiru. Da ya gaban da niyyar magana ya ce, kin gane mai magana? Ban san lokacin da na ce ya ce to waye? Wanda ya taimake ni jiya. Ya ce ya aka yi kika gane ni? Na yi shiru. Ya ce kina jin tsoro na ko? Cikin ƙarfin hali na ce akan me zan ji tsoronka? Ya ce saboda kina tunanin ni mai satar mutane ne. Na ce ko da kana yi sai Allah ya baka iko sannan za ka sace ni. Kuma idan Allah ya ƙaddara haka a kaina ni ban isa na canza ƙaddarata ba. Ya ce haka ne, amma ina so ki yarda da ni ba mai satar mutane ba ne. Na ce ta yaya zan yarda da kai? Alhali ban san ka ba. Ya ce karki damu, za ki sanni nan da wani ɗan lokaci. Na ce yaushe? Ya ce lokacin da Allah ya yi. Na ce Allah ya kai mu. Ya ce amin. Amma baki tambaye ni inda na samu nambanki ba. Na ce na sani. Lokacin da ka ɗauki wayana, a lokacin ka ɗauka. Cikin mamaki ya ce ya aka yi kika sani? Na ce zuciyata ce ta faɗa mu. Ya ce na yarda sayyada. Na ce ni ba sunana sayyada ba. Ya ce to malama. Na ce ka ƙara ko? Ya ce afwan ƙanwata. Na ce gara ma ƙanwar. Ya ce to ƙanwata Suhailat Nasir. Na ce ashe baka manta ba. Sai dai ni ma ban san sunan yayan nawa ba. Ya ce sunana Mudi. Ban san lokacin da na kwashe da wata irin dariya ba. Ya ce sunan ya baki dariya ko? Ba daɗin ji. Na ce a'a, amma dai ka faɗa min gaskiya. Ya ce gaskiya na faɗa miki. Na ce ban yarda ba. Ya ce momina tana ce min Mahmud, kakata kuma tana ce min Mudi, to ke kuma me za ki ce min? Na yi shiru. Ya ce ya na jikin yi shiru? Na ce ina tunani ne. Ya ce na baki lokaci ki yi tunani zuwa gobe? Na ce to hakan ma ya yi. Irfan ne ya shigo, wato ƙanina.
Ya ce, Didi, ki zo mu kwanta. To kawai na ce, ashe ya ji. Ya ce, waye? Na ce, ƙanina ne. Ya ce, ba shi mu gaisa. Na miƙa mishi ya amsa. Na tashi na ninke sallayar da nake kai. Na rufe ɗaki sannan na dawo har lokacin bai kashe ba. Sai da na kwanta sannan Irfan ya ce, Didi, gashi za ku yi sallama. Na karɓa na yi sallama. Ya amsa sannan ya ce, dama muna da ƙannai shine baki faɗa min ba? Na ce, ka yi haƙuri. Ya ce, na yi. Ki gaida min da Arfat. Sai da safe. Ban yi mamaki ba don na san Irfan ne zai gaya mishi. Na ce, to, sannan muka yi sallama na kashe wayar. Na yi maƙanne na addu'a, ni ma na yi na kwanta cikin farin ciki wanda ban san dalilin shi ba. Wace ce Suhailat? Na san masu sauraro za ku so sani. To, sai mu kasance da ku a cikin littafin Ina da Gata kashi na 2 domin jin cikakken tarihin Suhailat. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ga masu neman ƙarin bayani za su iya tuntuɓar mu a kan lambar waya kamar haka: 09013210757. Mun gode daga Shaba Record.